Malam wannan yake cewa shin ko yana halatta a ɗaura aure da sadakin da bai kai rubu'u dinari ba kamar naira 5,000? Yana halatta a ɗaura aure da sadakin bai kai rubu'u dinari ba saboda hadisi ne tabbata cikin sahih Bukhari cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta ce tana son shi ya kauda kai, wani ya ce annabi ka auren mai ita, annabi ya ce kawo sadaki, ya ce bai samu komai ba, ya ce iltamis walau khataman min hadidin, ka kawo ko da zobe ne na karfe, zobe na bakin karfe, yau ko zoben zinari bai wuce 5,000 ba, bale zoben karfe naira 250, 300, 500, naira 1,000. Bai samu ba, annabi ya ce na auren maka ita da abin da kan mallaka na Qur'ani, kuma annabi ya aurar da wata mata da takalmi, ya ce kin yadda da kanki aurar da ke da takalmi, ta ce da yadda, ya ce to shikenan sadaki shine takalmi, in ba zimas ba ko irin mista ko irin wasu manyan takalmi ba su kai ba su wuce haka nan. Na tabbata kuma wancan lokacin annabi ba irin su bane, ba nan brands bane manyan kamfuna, haka ana yi ko abin da ake so a rike da wani zai bada sadakin miliyan 1